Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye da zarar mun dora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau ne muka samu labarin rasuwar fitaccen mai ɗaukar hoto na masana'antar Kannywood watakan Ahmad Tagi. Kowa dai ya san Ahmad Tagi yana ɗaya daga cikin tsofaffin fitaccen jaruman masana'antar Kannywood. Ahmad Tagi ya ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood wajen yin fina-finai na barkwanci ban dariya, kamar irin su na Mamajo wanda suke da Adam A Zango, irin su Ƙauren Mata da dai sauransu. Kamar yadda aka bayyana, Ahmad Tagi ya daɗe yana matsakaiciyar cuta wadda ya kwanci ba daɗe a kwanakin baya da suka gabata, har ta kai ga an kwantar da shi a asibitoccuka da dama, daga bisani aka dawo da shi gida. A nan Ubangiji ya ɗauki abansa. Jana'izar Ahmad Tagi ne a yau Litinin 13 ga watan tarin da muke ciki, wanda har da wasu kaɗan daga cikin jaruman masana'antar Kano da suka samu damar halartar jana'izar Ahmad Tagi. Duka da anan muka kawo ƙarshen shirin. Kada ka manta ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mu dora. Idan ka riga da kai mana subscribe, to kai mana like ko kai comment a ƙasan bidiyon. Mun gode da sauraron mu. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.